Assalamu alaikum, sunana Ruqayyah Ibrahim daga ƙasar Najeriya, Zamfara State. Ina miƙa gaisuwata ga babban malami Sheikh Mallam Zaaki na ƙasar Ghana. Allah ya kare shi, ya ɗaukaka shi, ya kare mutuncin shi a duk inda ya kasance. Sannan ina godiya da irin aikin da ya min, na ci nasara kuma na dace. Ta lalurar da ke damuna, Allah ya yaye min ta silar addu'ar da ya a gare ni. Sannan ina shawartar 'yan uwana mata a duk inda suke, suna da wata buƙata ko wata lalura, to su nemi Sheikh Mallam Zaaki a lambar waya kamar haka: 0242708068 ko 02444828116. 'Yan uwana maza da mata, ku yi hattara saboda akwai 'yan 419 a social media da suke amfani da hoton Mallam Zaaki da sunansa suna cutar al'umma. In dai ba wannan lambar da na faɗa ba kuka gani da hotonsa, to kwa tabbas ba shi bane. Don haka jama'a a kiyaye. Na gode.